Muhammad hasken masake cewa ku yau ne maulidin Muhammad hasken masake mai girma ya Allah sarki makaɗaici kai buwayi ba ka da mataimaki ba waziri komai kai kake yi sai dai ka ce kun ya kasance ko ƙanƙani ko mai girma Allah ban buɗi ɗan bayanin mauludi zan ka bani fasaha ka bani zalaƙar harshe laifi bayanin da zai ga musar ga ya tattara cikin mauludin mai girma to shi dai mauludi ibada ne sai ne rabo ne Allah kai ne kai mana nuni shi ne muke yi ran haifar mago kai wa sama adan taurari masu girma sannan kai wasu taurarin da nifan shaidanu kai wasu taurarin da nifan shaidanu wanda ya zo sanar maganar da mala'iku suke da su aka nifan su daga aya cikin Qur'ani mai girma zan karanta kasawa zaki domin ta yi zai a gurin da yankawa zai ana saurare zai gano na kawo ayar mai girma ne mauladin Muhammad hasken nasa ke mai girma
Mustafa Mustafa ya Muhammadu ya Sidi Ahmadu ya Daha Mahmudu ya Madun Amuhudu Safa, Fambace marwa kuma ina yin zafa, na haukan talon koma kan safa, ɗan shaɗi bakwai ya tsaya hayawar safa mazafa. Ya Sidda Ahmadu, ya Daha Mahmudu, na ta hukunka ya mai dutsen safa. Safa, mai garin Madina mai dutsen arfa, ba da jirgi ba kuma mota safa, sai tunani na shi kadai yake musafa matsafa. Ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Sidi Ahmadu, ya Muhammadu, dan Aminatu da Abdullahi ne fa. San kashi na sanya ya zama min tufa, ya zama min mayafin da nake rufa, na yi niyya ba zan ce ba ko mai zafa, ma'ana a zane kan yaban masu dafa matsafa. Ya Muhammadu, ya Muhammadu, mai kyan sura Muhammadu al-masu dafa, tuta kamar kyan mutum ya kaya ran kwafa. Da kyan ka tsagi aka ba Yusufa, da kananan da kyan masa tufa, sai ya ɓoye shi ya masa ɗaki da rumfa matsafa. Ya Muhammadu da ya Muhammadu ya Muhammadu da ya Muhammadu Mustafa da fatan Allah sa. Idan ka bani alhayin gashin kan mijinta ba, makaranta ta can unguwanmu a yau muke mauli kuma dan bata da tafi daga a dan bata nan sai mai ya kare mana a hanya bayan mun dawo da kyar muka samu ma shine na fara zantowa nan dan kada ku tashi ya zama banzuwa tun da rasan san kwana za a yi amma a ce ina gurin tun farko har shi suka fi so yau saboda haka a yi mun kafa tun daga suna
an faɗi sanin saban da kalle su ka daɗi yaban maza Allah yana da daɗi na ilma daɗi na yarda da daɗi wani da shi mai taɗi ya bani ilmi da faɗi kuma an samu damar da shaɗi sokin ya bani ke yi wa badani yaban maza Allah yana da daɗi lahi al-abadani da shaɗi inda na zauna na faɗi kar da satakar amfani da tsananin gudun ciki da daɗi yaban manzon Allah yana da daɗi bai da mahadi wanda kuka bai da mahadi don matsayi bai da mahadi wani abu uku nan da na faɗi na bani za ku ji daɗi yaban manzon Allah yana da daɗi da kuka da daɗi Mashana da zurati daɗi mun kiran sallah sai ka faɗi daɗi da kama sai ka faɗi karatu sai a sanan badani yawan maza Allah yana da daɗi yawan maza Allah yana da daɗi yawan maza Allah yana da daɗi mun gaya wa barhadi daɗi cikin yabo ya ji daɗi sai da sunan nan da ya faɗi daɗi Abdullahi ko shi nan faɗi daɗi shi ne mafi tabar jiki ka san lafiya tambar baka taɓa yin ta ba ya ɗora shi kai ƙirjin sa biyu da an kace aljanyar ta mashi yana ta cuta tana gaba yaron ya aman aljannin tun